a wata makaranta an dauki wata kwafa daga kudu ta zo aka dauke ta zo service a wata makaranta sai aka zo irin speech and prize giving day yarinyan nan kwafa din nan ashe kirista ce mai aqida ta kiristanci tana yada kiristanci sai ta shirya yara drama sai ta kira wannan liga za ka yi presenting paper dinka kai turanci ka sa necktie ka sa abin likitoci wannan lauya ne ka zo kai turanci ka sa abin lauyoyi wannan kuma malamin qur'ani ne shi kuma sai ta ce je nemo tsohuwar babbar riga mai datti da wata hula mai annakiya da sanda da dogon charbi ta sa masa wani lalataccen gemu na gashi na auduga a fuskar sa sai ta ce sai ka zo kai bayani akan muhimmancin qur'ani da sunan drama mutane suna tsammanin tayi abin a zo a gani ne mai dadi ashe cutar addinin tayi ta illata shi ta hanyar drama da me da likita yazo kana ji ko aka gan shi aka yi tafi yayi turanci ya koma aka tafa masa sai kuma lauya yazo yayi turanci ya yaba lauyanci yace yara ku zama lauyoyi sai shi kuma aka kira shi yazo yayi bayani akan muhimmancin karatun Qur'ani wannan fa kwafa din kafira ce amma da yazo fitowa sai ya fito da mummunan shigan da duk wanda ya ganshi zai kyamace shi riga mara kyau hula mai annakiya ga wani farin gemu ga wani dogon charbi yana jan kasa ga takalmi silifa a kafarsa rigar daban wandan daban yazo yana bayani da yazo daidai da lokacin da yake bayanin Qur'anin sai ta sa ana raba manyan baki lemo ana raba musu kaza dan kada ma hankalin su ya kai ga bayanin da yaron zai yi akai ta ihu ana cewa ga wani abun kallo abun dariya kaga sakon shine wanda ya karanta Qur'ani ba shi da kima a cikin al'umma wanda ya karanta Al-Qur'ani ba shi da daraja a cikin al'umma irin wannan illar ake mana a cikin gidajen mu amma fa kwafa ce an dauke ta tazo arewa makarantar musulmi private school tazo tana wannan kwafancin ta suka wannan tsiya sai wani ne daga cikin su yace jama'a ba abun dariya bane an mana illa an zage mu ne ba ku fahimta ba sauran duk basu gane ba sun dauka drama ce abun dariya ne kenan wannan yana nuna cewa muna nuna wa yaran mu ba su da kima shi yasa kullun muna fada wa hukumomi muna ga yan siyasa lalle ne makarantu na alqur'ani a jawo su jiki malamai na alqur'ani yaran da duk ya haddace qur'ani a gari ai yana da muhimmanci a bude masa wani wuri a ofishi a cikin ofisoshin gwamnati a sa masa albashi taimakon da yake wa mutane karantar da mutane da yake a sa cikin yan majalisar gwamna cikin yan majalisar chairman cikin yan majalisar shugaban kasa cikin yan ba za su iya ba da shawara ba tunda musulmi ake shugabanta ba za su iya ba da shawara akan inganta ilimi ba amma ba wannan ake so ya ci gaba ba so ake yi a dankwafe shi a kashe shi wallahi ina so in ce da ku a takaice kuna zuwa kuna aiki wa kirista ba ku sani ba kuna aiki ma yahudawa ba ku sani ba